Nana Faduma. Allah la ilaha illallah Nana Faduma. Nana Faduma. Bintu Muhammadur Rasulullah Nana Faduma. Nana Faduma. Umar kishiya diya balle mata makagina. Nana Faduma. Har farkon da bai da karshe shi yayi wuta da aljanna. Nana Faduma. Ka karanci suratul ikhlas zaka gane zance na. Nana Faduma. Huwa makum aina ma kuntum fadin makagina. Nana Faduma. Nanu agrabu ilayhi min hablil warid alqur'ani. Nana Faduma. Ya Allah ka yassare min nayi baitukan gaba barna. Nana Faduma. Yarin guzun salatin da ba za ka yo kamata yi ba. Nana Faduma. Ina so cikin salatin komai ina barara ba. Nana Faduma. Kai tai mai yawan da ba farko kuma ba zai yi karshe ba. Nana Faduma. Wanda